Nazarina kuɗi farko kai shi na zuwa. Tsarina in an tara sai an yi ɗerewa. Matuƙar za a jurewa zara ta dadi zai ƙarewa. Ga afira mata ƙara karatu sai tattauna. Kina Bella tare da M Dogo. Asiya kin shiga raina Asiya. Sadiya kin shiga raina Sadiya. A garin Kano da samu gwana sarauniya, da ganin ta lokaci ɗai ta sace zuciya. Na ji ba kamar ta dukkanin fadi na duniya, sai na ji ni za na iya in ba ta daga zuciya. So shi ya ɗauken ya kai ni gari na Jigawa, domin ganin ta mai suna ta ɗararwa kowa. Rayun ya zamo ɗaya a tare ba gazawa, mutuka raba ni da Sadiya babu mai rabawa. Asiya kin shiga raina Asiya. Sadiya kin shiga raina Sadiya. Ni ma 'yar amana ta bani ragama, ta ce da ni kauta kai sha'anin kama, ta ce da ni a kaina za ta jura zangwama, ni ma na ce da ita babu kamar ta duniya. Ni kuma so take min da zuciya ɗaya, bata ta kuɗi na balle abu na duniya. Burin ta kai na shine mu dinga dariya, Sadiya ta ba kamar ta a duka duniya. Asiya kin shiga raina Asiya. Sanda nake mata baya misaltuwa domin ta shiga zuciya, bata musa mini dukkan abin da na ce mata ba ta shariya. Da za ce na nuna sanda nake mata, zuciya da ruhi zambar mata, bana butulce mata a kowane hali komai zan mata. Ita ce rayuwa kai na bar mata. Sadiya kin shiga raina Sadiya. A can cikin zuciya ta kin kafa sansani, akan ki Sadiya ba mai iya ja da ni. Mun kera duka magauta masu gunaguni, za su bar ni da ke dole wannan na sani. Kina a raina Allahu yana gani, kin ji bambarin kini duka tsanani. Hayya ni akan kifa zan iya yaƙi ko da waye, kin ji masoya. Asiya kin shiga raina Asiya. Sadiya kin shiga raina Sadiya. Asiya kin shiga raina Asiya. Sadiya.